IS, okay. Piano, kiɗa. Ahmadu kaga kukan da yake sa ni kuka, in baka zo garan ba wallahi ba zan iya ba. Ahmadu kaga kuka da yake sa ni kuka, in baka zo garan ba wallahi ba zan iya ba. Ahmadu kaga kukan da yake sa ni kuka, in baka zo garan ba wallahi ba zan iya ba. Mai duka ƙara bani ba dan na kai kamun ba, ba dan hali ba Allah, ba dan magiyar da nai ba, kaskantacce kamata ba dan tausayi garai ba, har abadan abidina Allah ba zai tani ba. Allah yau ma salatin da ka saba yi wa sarki, mai minka ilai kasidi wanda ka tsara kake da sarki. Ware shi cikin halitta rayukanmu ka bashi mulki, ya zamo da hama gare mu bai taba fushi da mu ba. Ahmadu kaga kukan baka zo garan ba wallahi ba zan iya ba. a faɗa a cika a take ku jira sai umma ta zo, ya ummul kulli nana yau ma bawanku ya zo. ku kore babu gunmu ku ba mu akwai ku ba mu kwazo, harshen mu kusa azanci yanzu mu ta zarce dazo. Ya sarki kawiyu mai taimakon masoyi, kai ne kai wa Allah Ahmadu kai wa bayi. Wallahi ba dan da kai ba da gwiwa ta yi sanyi, da yanzu idanuwa na ba zan iya gani da su ba. Ahmadu kaga kukan Ahmadu kaga yadda nake neman ka dare da rana, Ahmadu ka gani ina neman fita daga hayyacina. Ahmadu kaga yadda nake kuka daga zuciyana, burina Ahmadu na bai wuce ganawa da kai ba. Ahmadu rayuwata tana neman ɗaukin kasidi, Ahmadu na kagauta wallahi rayuwar gaba guda ne. Ya Ahmadu ka zo gare ni ka taimake ni kar na fadi, ko yau mutuwa ta zo min idan zan buɗe ido na ganka. Ahmadu kaga kuka yana ta sani kuka, baka zo garan ba wallahi ba zan iya ba. Ya Ahmadu rayuwata tana samun tabbaci da kai ne, Ahmadu nutsuwata tana samun nutsuwa da kai ne. Ya Ahmadu na yi kukan da kaunu zai yi ya ta gane, Ahmadu na shiga yanayin da ba zan mance da shi ba. Ahmadu da idan na yabo tsoro nake na furta, ya ina ɗarɗar a raina wai ina kallon halitta. Da ka yaye min hijabi sai ka fitan asfar ubanta, sai na ƙare ka cikinka san mu na daina tuno akwai ta. Ahmadu kaga kuka da yake sa ni kuka, baka zo garan ba wallahi ba zan iya ba. Ahmadu mai zanyi ne in ganni kawai cikinka, in daina tuno halitta idan yadda take ganinka. Ku faɗa min dan Allah dan sai da Fatimarka, ka yaye min hijabi da suke hana raina ganinka. Ahmadu ka sani tun azali ni dai masoyi ne, wallahi banda kai sidi babu wanda rai ya gane. Haka ne yasa nake ganin duk mai ja maka kafiri ne, duk girmar rawaninsa ba zan iya yi masa ladabi ba. Ahmadu kaga kuka da yake sa ni kuka, baka zo garan ba wallahi ba zan iya ba. Ahmadu dan mun ce mun yarda da tabbacinka,
mun yarda da tabbacin fitowar zahiri a ganka. shine wasu ke ganin kamar nan gaba za mu yi maka shirka ba su san burinmu shine mu tabbatar musu ba kamar ka. tuba muke rasulallawa ne mu da ambatanka wane harshen ba wanda ke faɗayin ɗaukin ya ganka. kaga ji da duka halittar da ta yi wargin motsin ta sanka tubanmu yana tuba kai mana arzikin ganinka Ahmadu kaga kuka da yake sani kuka baka zo garan ba wallahi ba zan iya ba. Ahmadu ka sani kuka na kai ne maganin shi ruhin yalbaci na Faduma ku ne ke ta sarrafin shi dan Allah shugaba na ku bani tiket ne ma na tashi zuwa birnin Madina ba dan na kai kun ba Ahmadu ga izzatin din ka ƙara ba ta kulawarka ita da yan uwanta kar da ka bar su su fasa kuka ni ma yalbaci na Faduma ƙara kula da bawanka duk nisan zamanin nan yarda ba za a gida ni ba Ahmadu kaga kuka da yake sani kuka Ahmadu kaga kukan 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 da yake sani kuka in baka zo garan ba wallahi ba zan iya ba in baka zo garan ba wallahi ba zan iya ba in baka zo garan ba wallahi ba zan iya ba in baka zo garan ba wallahi ba zan iya ba Ahmadu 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 sallallahu alaihi wasallam yalbashi na Fadima dan Maulaya